Yauwa. Kaga ko Allah ya taimake ni. Tunda baka fita ba ka sai ka kai ni sukul ko? Allah ya rikan wata. Gaskiya irin wannan wanka haka? Da gaskiya Ibrahim. Da gaskiya wannan. Satin da ya gabata cikin shirin Allah dai ya taimake ni. Asirin da aka yi wa dan uwana ya kare. Yanzu kuma sai abu wani sarkin ko? Kallin da take yawo da kashi baro-baro. Da ganta bata da lafiya. Yanzu aka yi kisan nata? To, kai ma dai kya faɗa. Wallahi da muna cin nama irin wannan har na manta tun lokacin Mas'udu Albanda. Ko? Ƙwarai da gaske. Wai kina nufin aiken Hansatu kika ansa? Au, dama Hansatu ka siyo wa wannan nama? Malam Musa! Yaya, lafiya? Sakon da na baka yana ina. Mun yi da ke zaki tafi yawo? Ai daman na sani bakin ku daya mayaudari to wallahi baka isa ba. Kin san abin da yake duk lokacin da nayi magana so nake ga a yi abin nan cikin gaggawa. Ni matsalata wata wuce ta yaran nan da nake shayarwa. daɗin kowa sabon salo. Baraka. Dan Allah karki manta. Ki yi mata fate-fate da rana yau. Ai insha Allahu ba zan manta ba baban Badar. Za a yi. Kuma karki manta. Ki ɗauko kakidan nan. Ki dan watsa shi akai. Zai kara masa daɗi. To ai kai kaji. Ni daɗi na da kai kana son ciye-ciye. Sannan daga baya ka zo kana mana zariya zuwa banɗaki. Oh, haka kika ce? Ai ke ce kike zumbuɗa yaji a girkin naki. Kuma shi yake saka min da ciki. Babu fazancen yaji a wannan lamari. Kai dai kawai ka ce baka da kyan ciki. Shine kawai magana. Malam Musa ina son ganin ka. Gane nan a zaune. Ai magana nake so zan yi da kai. Ina jinki. Haba Malam Musa wannan wani irin wulakanci ne haka. Ke Hansatu. Idan baki da wata muhimmiyar magana da zaki faɗa mun, ki kama gabanki. Baraka? Na'am. Mace abinci. To. Wallahi na gaji da wulakancin da kake yi min. Ko da cewa babu igiyar aurenka a kaina, amma ai ina dauke da juna biyunka. Baban Badaru. Baraka? Ina tabbatar maka da cewa yau insha Allah sai ka shafa te har da tantakwashi mai taunuwa. Allah baraka? Kwarai ma kuwa. Na dangwala miki. Ina godiya. Wallahi. Na dangwala miki baraka. Sa'adatu. Biki bani amsan tambayan da na yi miki ba. Wai ina zaki je ne? Wallahi Asabe kina bani mamaki. Me yasa kike son mai da ni kaman wata karamar yarinya? Ina son ki can cewa ba zan bata a garin dadin kowa ba, duk inda na je zan dawo gida lafiya. To ai na ga ban saba ganin kin yi sammako irin wannan bane. Shi yasa nake tambayan ki. Kar ki damu, ba zan dade ba zan dawo.
To ya za a yi da Madu? Gashi lokacin zuwa aiki na ya kusa. Madu? A gaskiya ba zan iya tafiya da shi ba. Sai dai kawai ki tafi da shi gidan aikinki. Salamu alaikum. Amin wa alaikum salam. Gaskiya Baraka, ya kamata Badaru ya zo ganin gida. Domin na yake wasa wallahi. Wallahi sosai ma. Amma ina ga yadda za a yi jira za ka idan kawo Bala ya shigo sai ka sanar da shi. Ba zan jira sai ya shigo ba, waya zan buga masa. Hansatu, ina za ki je? Ina ruwanka ko da giyan aurenka a kaina. Allah ya baki haƙuri Gantali. Ta bar koko ba? To munafuka algunguma, aniya bi aniya, aniyar ki ta biki. A ce mace, sai ka ce Ibilishiya? Sa'adatu, ki sauri mu tafi suna jira mu tun ɗazu wallahi. To Asabe za mu tafi sai mun dawo. Sa'adatu, har yanzu biki ga mu ina zaki je ba. Kwantar da hankalinki yar uwa. Anti Kyauta ce za ta kai ni a yi min passport. Tafiyar ta mace ta taso wanda ake bukatan passport ɗina a cikin gaggawa. Ko Anti Kyauta? Yi mana passport za mu je a yi mata don yi mata bizar tafiya. Biza fa kika ce? Ƙwarai kuwa. Kin gani ko har sun fara mu suna tan suna jira mu. Ki sauri mu tafi. Na tafi sai na dawo. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Hansatu. Na'am. Lafiya? Me ya faru? A'a. Me ya faru? Malam Musa ne ya riga mu gidan gaskiya ne. A'a yaya. Na gaji da wulakancin da Malam Musa yake min. Abun nasa kullun sai gaba yake yi. Yanzu ya daina bani abinci kwata-kwata. Inna lillahi wa inna. Kina nufin ya daina ciyar da ke a halin yanzu? Wallahi. Haka kwanaki ma kawo kayan ciki. Matarsa ta karba ta dafa. Ina ganin idowa ta dafa kayan ciki nan ta rabe suka cinye tas. Yanzu haka na baro su a cikin gidan da safe. To tsaya. Suna karyawa shi da ita suna shan shayi a tsakiyar gida. Da na fito na ce mishi ya bani kuɗin karin kumallo sai ce mun bashi da kuɗi. Subhanallah. Ke ya isa haka. Ya gashi ya cutan yunwa ta kama ni. Ya isa. Ga ciki ga ciwon yunwa. Bari in taɓo shi a waya yi shiru ya isa. In ci dalilin sa ne haka. Wallahi abin da nake gaya kaɗan ma na faɗa maka abin da ake ma a gidan Malam Musa ya shallake tunanin ɗan adam kwata-kwata. Wani tashin hankalin ma kin ga lambar ta sama ta ki shiga to amma abin da nake so da ke bari zan je in same shi a gurin aiki. Kin ci ko? Ki koma gida. In ji dalilin sa na yin haka. A'a yau yana gida babu inda za shi yana nan a gida. To ta kwana gidan sauki tashi ki je zan zo in same shi a gida. Yaya daɗe mu je tare. Me yasa ki haka ne? Da riga na gaya miki. Kin ga yanzu yaran na ai sun riga su tafi makaranta. Su kuma masu gidan suna nan bayan nan layin nan sadakar uku da yar makwata da ta rasu. Amma da zarar sun dawo zan zo in same ki. To a gaskiya yaya a bi min hakina. Na gaji da cin kashin da ake ma gidan Malam Musa. Yanzu haka ko karyawa ban yi ba. Yunwa nake ji uwa zan mutu wallahi. Ya isa ya isa. Ungo yi shiru mana ya isa ka ungo. Gashi je ki karya. An gode ha. Ki hakurin Allah da zan so. Ke Gimbiya? Wannan kuma fa? Wannan yara? Shi nake tambaya daga ina yake. Dan kanwata ne. Dan kanwarki? Sai aka ce kuma ki zo da shi gurin aiki? Ai gani ne da yake yaro ne ba shi da rigima ba zai na ni in yi aiki na ba. Dan Allah rufe mana baki.
An gaya miki nan gidan rainon yaran da za su dinga dauko mana yara kina kawo mana shi cikin gida? Yanzu ga cikin bari ya dauko mana roba duk sai ya bata mana shi da yawo. Haba Bintu, yanzu na yaron ne zai kazanta? Gashi ma kin bar shi yana yi? Lalle ma gimbiya. Au share ni ma kika yi min shiru? To ai gani ne ina da aiki da yawa. Kasancewa ban samu na shigo da wuri ba. Kin ga gwara mai da hankali kan aiki na. Oh, haka zaki ce? Ban fahimta ba. To ki dauke shi ki fita da shi daga cikin gidan nan. Wannan ai salon rashin son aiki ne. Ke kullun kina cikin matsala? Bintu, na roƙi ki kiwa Allah ki kyale ni in yi aiki na. Ko dan ba dan ni ba ki tausaya wa yaron nan. A gaskiya zuwa da wannan yaron cikin gidan nan ba zai yiwu ba. Na kyale ki na yau kawai. Amma idan momi ta da zan sanar da ita, duk ranar kika ƙara zo mana da wannan yaron to sallamar ki za a yi. Dan ba a dauke ki yar aiki da zaki dinga zuwa mana da dan raino cikin gida ba. To, Logoga wai kai kana ina ne? Ban gama wai ina gari ba? Dalla mutu kaka gan wani dogon bayani. I don't need any explanation. Ai na zama haɗu. Okay, let's meet at that joint at the very time. Okay. I will see you there. Mai hoto, nawa ne kudin passport anan? Ɗari uku mun ke. Yawa ta sai ɗan jira bayan minti goma kafin gama. To shi kenan. Wannan zauna nan da minti 10 nake zuwa. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Wa alaikum assalam. Wake sabuwa ce irin mace ce, mutum ya shigo gida da fararsa amma ki mai fuskar shanu ki damo, ki sace mar gwiwa. Dubi yadda kika amsa tambaya sallama ta kamar ba kya so. Ya hakuri mai gida. Abin ne na ganshi ba sabon ba. Ba sabon ba? Me yake nufi da ba sabon ba? Abubuwa ne suka yi min yawa. Ina nan ina ta tunanin ya za in sarrafa wannan shinkafar ta ishi iyalin gidan nan. Ke matsala ta da keke nan sabuwa kullun korafi. Ya hakuri yallaɓai. Mu rike wannan rike wannan. Rike na ce. An ji alat kenan.
Duk wannan kuɗi haka mai gida? Kuɗin cefanen ku ne na wannan watan. Saura kuma jikin mun ƙara. Ki ce ba kuɗin cefane, ga sanan dai na baya isassu. Malam 2000? Tabbas, haka ɗin za a yi. Ɗazu dai kira ne ya ce min ya shigo gari. A haba. Yana son gani na Allah. Yaushe fa so? Ya dai ce min jiya. Shau. To ya, nawa ne yanzu balance ina a gurin ka ne? Wallahi ina ganin dai bayawa. Kakkare na ma kan wani irin bayawa ba fa yawan kaya ba, yawan kuɗaɗen da suke hannunka. Sai na duba tukunna a littafi na ko? Allah kakka mai da ni a jawo mana. Kayan wani littafin lissafi ne da kai? An gyama da ka nake abu. Ai komai sai na rubuta tukunna ni. To shikenan. Ka haɗa min kuɗaɗen gurinka da na gun manjo da kuma na gun momo, ka gane? Sai ka kawo musu. To shikenan ba wani abu. Mai gida, ni fa yanzu nan akan bakana. Mai 2000 za ta yi mana har zuwa ƙarshen wata. Sabo ki ji tsoron Ubangiji. Wannan matsin tattalin arzikin nan da ake fama da shi a wannan ƙasa an ɗauki naira 2000 in baki a matsayin kuɗin cefane ki raina. Sabo kina neman rahamar Ubangiji kuwa? Maimakon ki murna ki farin ciki ki gode min inda hali ki ɗaukin ki saba a baya. Gaskiya mai gida ba abin da 2000 za ta yi mana a wannan bataliyan din. An tikishe tafiya ta tabbata kenan. Tafiya ta tabbata mana. Na gaya miki al'amurana. Babu wasa, musamman ma harka ta kuɗi ba na wasa da ita. Ba dan ma kin tsaya kina janjani ba, kina jan kafa ba, ai da yanzu fiu kin dare da ke ta hazo. Da tuni kin dare a kasar waje. Allah anti. Allah. Yau na yi alƙawarin babu abin da zai canja min ra'ayina. Tafiya ta kawai zan yi. Haka nake son ji. Daman ke ba yarinya ba, ballantana ki tsaya sai wata ta tsara miki ya zaki da rayuwarki. A wannan zamanin da muke ciki kowa kansa kadai ya sani, daga shi sai dan cikinsa kawai. Haka ne kuwa. Ga wannan, kiya sai wani abu canjin hoto ne. Ai naga canjin kaman ya fa. Ke na rufe. In ba su miki ba ni kuɗi na. Ina so mana. Oh, nagode. Zan tafi gidan ƙawata Hansatu tana can tana jira na. Sai an juma. A gaida gida. To. Kin ga idan kina kashe naira 50 a kullum za ki samu rarar wajen naira 500 a wata. Kago sai ki amfani da shi wajen biyan Isa mai kanti bashin da yake binki. Mai gida, me naira 50 za ta yi mana a cikin murai 10 safe da rana da dare? Kin ga ba ni nan, ba ni nan in kin rena abin da na baki. Me zan baka sai dai kai mun maciko. Za ki bata min lokaci, ni akwai gun da za ni. Ah, ƙawata. Na ganki haka. Allah kin ga yanzu da ni ma na shiga makwabta na fito. Kyauta, a gaskiya zaman gidan Malam Musa ya ishe ni, ya fita kaina. Me kuma ya sake faruwa? Yanzu ba wannan magana. Yunwa nake ji, samo min abin da zan sa a ciki na idan na koshi sai mu yi wannan maganar tukunna. Masu ciki kenan. Mu je ga abinci can in baki. Yawwa to ko ke fa? Mala aure kai ne ango ta me yau? Wallahi kuwa, wurin ka nazo. Wuri na? Yi mana. Ce ku dai lafiya? Ah lafiya kalau. Na zo ziyara ne dama kawai. To madalla. Da kuma tuni. Mala aure tunin me kuma? Yau na ji tun jiya an yi albashi. Amma Allah cikin hukuncinsa kai baka leko ba, baka yi aike ba. Shi yasa na zo in biyo ba a san me yake faruwa game da 'yan kuɗi na. Ha ba malam aure. Tsakanina da kai akan 3,000 sai ka biyo ni har gida. Ai tsakanina da kai ya wuce haka. Kuɗin nan fa watan su 3 fa kenan. Amma a ce har yanzu ban yi hakuri ba. Amma dai gaskiya maganar gaskiya yanayin aljihuna ne yasa fa na biyo sau. Gaskiya ne aure tabbas an yi albashi. Amma a halin yanzu ba da kokobo a jikina. Me yake nufi kenan? Kudin albashin na din na ba sabo tefane da shi da kuma wasu 'yan bukatun gida. Ko? Haka makaranta ga kudin makarantar allon yaran nan sai da na biya. Iya mai gyaɗa ma tana can kawai tana fama da zazzabi mai zafi sai da na aika mata da kudin magani da na abinci. Ni da za ma ka kara min wasu abu
wallahi da ina bukata. Inna lillahi. Kaga sai mu haɗu a watan gaba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ayuba me kake so ka zama ne dan Allah dan Annabi? Yau Audi me nake so na zama ko aka zama da ni? Kai kaga fa kowa fa haka yake. To ubangiji Allah ya rufa asiri. Amin amin. In dai haka ne. Amin. Ni kaga zan wuce tun da ba zan samu komai ba zan wuce. Zo mu da tsaya ai ba mu gama ba. To menene kuma? Abin da nake so da kai dan Allah in ka samu kuɗin nan gaba ka daure ka zo ka bani kuɗi na 3,000 nan dan Allah. Audi kenan. Allah ya nuna mana lokaci. Amin amin. Allah ya nuna mana. Amin. Ina ka nufa ne? Wai kai yaushe ka zama dan sanda ne bai bincike? Ni ba na son irin wannan tambayan. Haba. Kuma daga to gabas nayi. Allah sarki ne kuma daga tambaya sai laifi. Na dauka dama yamma ka nufa mu ranka ya mu tafi. A'a ba yamma ne ba gabas nayi. Hanyar mu ba ɗaya da kai ba. Dama gidan Malam Musa nake son zan je. A sauka lafiya. Ni dai gabas nayi. Haba. A gaskiya Baraka tana tsula tsiyarta a gidan Malam Musa yanda ranta yake so kuma. To ni ko zan yi maganinta kamar yadda kika sani. Duk wanda ya ci tuwo da ni a radumiya ya sha. Ni ko na san haka domin hakin sa na tuna lokacin da kike auren Zakari mai fatu. Je da kike tashi matansa da Allah. Ai na zuba mulki a gidan nan. Lokaci daya abubuwa suka sauya. Ga wacce ta sauya miki abubuwa nan wannan tsohuwar ta sai mai kusan bi ta sa ki a gaba sai ta fita da kisan hankalin ta ya kwanta. Ai Allah ya isa tsakanina da tsohuwar nan. Ina tsaka da jin daɗi na. Ta zo ta raba ni da shi. To kin ga tunda na ci na koshi bara in tashi in tafi gida kar yaya Aude ya je gidan nan bai same ni ba. Kin san Malam Musa da iya zance yanzu ya cika masa ciki da ƙarya da gaskiya. Kai ni ko kawata kina ban mamaki. Da aka yi me ba? Na rasa dalilin da yasa kike makalewa Malam Musa. Shi ba kuɗi ba kuma sannan shi ba kyan gani ba. Bar wannan zancen ko ya yake ma ni sai na yagi rabona. Wai ke idan na bar gidan Malam Musa wani garan zan samu na rika wanka a wannan lokacin? Ka garori nan a gari? Allah ko? To bari a wanki wannan. Kai nayi. Dillali ya komai da ruwanki. Me awara? Ki kusan gamawa ne? Nawa? To. Kwashe zake zuwa mu ko? Ayuba! Ba shi bane. Ayuba! Dawo. Haba, Ayuba, rena min hankali zaka yi ko makancewa nayi. Naji takun sawunka ai zan gane ka. Ba ni kudi na. Babu wanda bai san ba an yi albashi ba jiya. Hafsatu me kai nayi. Haba Hafsatu, ai ko dan mutuncin da ke tsakanina da yayanki aure, ai kya raga mu. Kaga, kar kai min wani dadin baki. Ka bani kuɗi na kawai in ba so ke ne maka rashin mutunci ba. Albasa bata halin ruwa ba kenan. Kinga. Inda ta ai ba za ta yi yaji ba. A'a, ban ji alal bane. Da na ji alat. Ke ce ta farkon wanda zan biya ta bashin ta. Ayuba, idan ka ji alat, kai hanzarin bani kuɗi na. In ba haka ba zan maka rashin mutunci. Na rutse da Allah zan maka tijara a garin nan in dai baka bani kuɗi na ba. Haka ma ba za ta faru ba. Allah ya sa. Kinga ki sauri ki je gida dan yanzu muka haɗu da yayanki Audi ya ce kuma can zai je. Kar ya je bai same ki ba. Sai ka ce an sa ka za ka mun tsegumi. Dan na taimaka miki. Assalamu alaikum. Malam Audi? Na'am Malam Musa. Kai ke tafi da rana haka? Yau ya za a yi? To san da zuwa. Yawwa sannu. Barka zuwa. Kowa da kowa lafiya? A lafiya lau. To alhamdulillah. Gashi kuma Hamsatun ta fita. Ba ta nan tun safe. Kana nufin Hassatu bata dawo ba? Tun safe fa ta zo ta kawo min korafi. Nace ta dawo gida zan zo same ta. Kuma kana nufin har yanzu nan bata dawo ba kenan? To, ta yi gaban kanta. Dan dai har yanzu bata dawo ba. Kai amma wannan gantalalle yarinya ban san wannan lamarin nata ba za ta canja ko ba za ta canja ba. Ai sai dai a taya ta da addu'a. Allah ya shirya. Amin wallahi. Wato Malam Musa, kana ji da kyau? Baiwar Allah nan ƙara ka ta kawo mun fa. Duk da kasancewar ba lallai bane duk abin da ta faɗa ya zama gaskiya. To amma a matsayina na dan uwanta ya zama wajibi mu ba a san abin ko ba haka ba. In ji lamarin gaskiya shi me ya faru? To, ya zama Laudi. Na'am. Abin da nake gani. Mu shiga daga ciki sai in ji bayanin naka. A'a. Yau tunda Allah ya sa ga ka fito mun gaisa gaya mun kawai ni in yi gaba. To ai
na ji abin ne magana ce wadda ta shafi iyali. Kaga bai kamata mu tsaya a nan kan hanya muna tantaunawa ba, kowa yana wuce yana kallon mu ba. Gara dai mu shiga daga ciki. To kai gaskiya fa. To bismillah. Bismillah. Ina za ki je haka ne? Gwazan. Ai babban mace kamar ke bai kamata ki dinga tafiya ba ɗan rakiya ba. Ai kamata a ce kin kira da in taka miki. Haka ne. Ba za ba ta ɓaci ba. Sai mu tafi ko? Kai Allah da na ji daɗi ƙwarai da gaske. Na ɗan yi mantuwa. To. Zan kirawo inda zan je ɗan. Kai. Hello? Lalle kam. Ya gida? Lafiya kalo wallahi. Alhamdulillah kiran da na miki kenan dama na ji an ciro ankon. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To gaskiya nake jin ba ni wallahi dan wallahi ban da kuɗi. To ba matsala ko zan sako kayana in zo ni kake da mu. Ya za ki ce wani baki da kuɗi? Kina nufin haƙura zaki? Nawa ne ankon? A'a kan ɗaura maka wahala malam Ayuba ka bar shi. Kar ki ji komai gimbiyata. Tambayar ki nake nawa ne kuɗin? 5,000 ne. Sai kuɗin ɗinki kuma 3,000 kaga 8 kenan. Ai ni a kanki wato ba abin da ba zan batar ba. Ngo wannan 5,000 ne. Ki sai ankon. Na gode sosai. Yaushe ne kuma bikin? Wata mai kamawa. Shikenan ta zo gidan sauki. Albashin wannan watan zan kawo miki kuɗin ɗinkin da na takalmi kuma har da jaka hawa me na godiya. Hawa ai ni in dai ke ce ba abin da ba zan batar ba. Ai soyayya ce ta janyo haka. Haka ne kam to ba matsala na gode. To ni zan koma sai na kawo miki. To ba matsala. Yawwa. Allah kai mu ko? Amu. Yawwa. Wallahi yayi Audi idan na boye maka ba zan boye wa Allah ba. Ga baraka nan a zaune. Hansatu ƙarya take mun. Ban taɓa barinta da yunwa ba. Maganar kayan ciki kuma ita aka siyawa. Ta tafi yawon gantalinta. Baraka ko ta dafa mana muka sha romo. Baraka ba haka aka yi ba? Tabbas yaya Audi wannan magana haka take. Babu damuwa. Hansatu. Yanzu dan Allah daga nayi. Jarmandu da zaura? Ke kenan ga tsohon ciki komai riyariya kenan. Yaya ashe ka zo. Na ƙara so. Ina kika je? Da gidan kyauta. Da yake kanwata ce ba? Ko? Malam Musa. Ni yanzu na riga na yanke shawara. Wannan yarinyar daga yau ta tattare na ta gaba ɗaya dukkan matsanta ko tsinke kar ta bari a gidan nan. Ta taso ta koma gidan da zama. Me? Ina? Wallahi ba za ta sabu bindiga a ruwa. Chokli. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Wa alaikum salamu tani. Sana da zuwa. Ni tani. Wai dan Allah shi ku take zauna a gidan nan. Kullun kina kan kafaki? Ya zan yin zauna. Jakata bata cika ba. Ta ji manyan mata ta ba ta cika ba. Ni wajen ki na zo. To shi ke Allah ya sa da lafiya. Lafiya kalau. Shigo. To. Munafukar Allah ta'ala ke da mijinki kun haɗa da ɗan uwana to babu inda za ni zama a gidan nan daram sai na haifi abin da ke ciki na shayar da shi na yaye shi sannan zan ajiye zan dire masa ɗansa ko ƴarsa na ƙara gaba. Yayi daidai rasa kunya. Ashe fitsarin naki ba za ki daina yin ta ba. To shikenan yanzu na zara hannuna kwata-kwata daga al'amuran naki. Yaya ba zancen fitsara tunda ka kika kwata min hakkina dole karɓa kaina da kaina kwatar kaina ƴanci. Malam Musa. Daga yau sai yau ni Audi na zara hannuna kwata-kwata daga al'amuran Hansatu. Duk hukuncin da kaga ya dace a kanta ka ɗauka ni ba ruwana. Kaga tafiyarta. To sai me? In ka cire hannunka a kaina, in ka cire hannu a kaina mutuwa zan yi? Ai ba mutuwa zan yi ba. Allahu ya Ar-Rahmanu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
a'udhu billahi minash shaitani rajim. Wannan kalmar iblisai ake jifa da shi, shedane ake jifa da shi. Ehe. Ke ma ai kanwar iblis ce. Wai ta ni. Zancen auren ne ya taso, naga kike tunanin canza kayan ɗaki? Wa! Ko ki samu bazawari ne ban labari in ji kawata. Haba ta ni. Me zaki boye mun? Bayan duk zance ya bazu gari, cewar za ku yi aure da Ayyuba mai gadi, shi ne zaki boye mun. Kai garin daɗin ko akwai 'yan sa ido. Ba wani aure tsakanin da Malam Ayyuba, ki sani ba sa auren sa bace. Oh, ashe dai labarin na da kamshin gaskiya kenan. Ba wani kamshin gaskiya a wannan labarin gaya miki. Wa, ni Malam Ayyuba, ina shi ki sani ba sa auren sa bace. Wani mai aure sakin? In kai shi ina? Tabdi. Ashe da ke ma kin san halinsa. To bari in gaya miki ki ba a sannu, saboda Malam Ayyuba yana da wani lakani da yake bani mamaki. Kin ganye killara ido? To ya ga mace wallahi sai ya aure ta. Kwantar da hankalin ki lakanin shi ba abin da zai mun. In gaya miki gara kawai nake wankewa. Ina gama wankewa zan tunkuɗa shi gaba. To bari in gaya miki ki ba a hankali. Dan kada ki je garin wanke gara ya wanke ki ya kuma kai ki cikin gidansa. Wani abin ba zai ban gaya miki. Na fi karfin Malam Ayyuba wallahi. Kawai sai dai shaka tafi kawai nake mai da shi. Yanzu ya za a yi? To yanzu ya za a yi? In kin shirya mata shi mu tafi yanzu. To bari in dauko ni ma mayafi na sai mu. Batali. Na yi. Ba wani abu da za a kama ni? Ba na son komai. Kudina ne nake so. I need my money now. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Malam, Allah. Sabuwa. Yanzu dan rashin mutunci ki ɗebi ruwan wanki ki watsa min. Kai hakuri malam, ba da gangan na watsa maka ba. Wallahi ban ji motsin ka ba, kuma kai ba sallama kake ba in zaka shigo. To ni da gidana sai na yi sallama, in naga dama in shigo, haka in naga dama in sallama. Shine zaki watsa min ruwan kumfa, ruwan wanki. Tabbas sabo zaki yi nadamar abin da kika aikata. Zaki yi nadama. Zaki yi nadama. Ka bari in ma bayani wani. Ne bayan kansu ga mun. Kudi na ne nake so. A tun lokacin da nake ba wannan garan kaya sallau, yana raba mana. Ya je mana shirme lakwaye suka kama shi. What? Ana aka samu shot na kuɗi kuma. Why didn't you tell me? No, why didn't you tell me?
I told that za mu samu kuɗin kafin lokacin kuma abin ya zo gagara shi sa ga wannan matsalar ta faru. Kana ji na ko na baka kaya aka mata ka dawo mini kuɗi na kana ji na kuma kuɗi na nake so ba na son ji komai. Uga ka ba lokaci za a haɗa kuɗin insha Allah. I need my money. If you don't give me my money, barin gaya ma wallahi I will kill you. And a minute, read my lips, I will kill you. Kai? Fitsari kai mana a falo? Ke gimbiya. Me kike yi kika je kika ban mana yaro a falo gashi nan ya biya bata mana guri da fitsari. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba wani inna lillahi da zaki ce. Ke gimbiya ki dauki yaron nan ki fita daga shi daga cikin gidan nan. Dalaji yanda ya bata mana falo da fitsari ko? Allah ya baki hakuri in Allah da ba za ta sake ba. Kin ga hanya nan? To fita ke ba mana gida. Fitan mana daga gida yanzu nan. Na ce ki hakuri zan samu ruwa in goge. Ba wani abu da zaki goge. No, just get out. Fita! Thank you very much. Ya sunanka? Sunana Ibrahim. Amma na kirana da IB musician. Wow, nice name. Thank you. Please Allah, ina so ka taimaka min ne. A sati mai zuwa cikin shirin daɗin kowa sabon salo. To amma fa ina jinjina basira irin taka. Yanda Harusu yaron nan ya warke ya samu lafiya. Na ce to ko kai ma kana da wani dafa'i ne irin namu na almajirai. Amma da akwai ranar ƙin dillanci. Ranar ƙin dillanci ɗaya ce. Ranar da rigar mai gari ta bata a gurin dillali. In ba a same su a gurin Adama ba sai me sai abu wani sarkin a sha kiɗa. Gani nan zuwa yanzu kuwa. Baka san yarinyar bane ba. Muguwar yar akuya ce kana ganin ta anan. Wace ce yar akuya? To ni Hannatu wargice ni daidai kugun kuwa idan har ni yar akuya ce kai kuma dan bunsu ko?